الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. باب صلاة الوسطى wannan babu zai bayani akan abin da yake bayani akan salatul wusta, wato wannan salatul wusta wani matsayi ne Allah ya baiwa ɗaya daga cikin salloli wa'anda ake neman mu tsaya da yin su. Ire-iren wannan abu ana cewa da shi wato keɓance wani abu a cikin abu gaba ɗaya. Haddathani Yahya an Malik an Zaid ibn Aslama an al-Qa'qa ibn Hakim ummi al-mu'minin radiyallahu anha. أم المؤمنين رضي الله عنها أنه قال أمرتني عائشة أن أكتب لها مصحفا ثم قالت إذا بلغت هذه الآية فآتني حافظ على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ina mutum alaji bai ƙarfi ba ya yi shafi na amu a ƙasar ya yake ya zantar da ni an malikin daga ya sako daga imamul mazhabi an Zaid ibn Aslama daga Zaid ɗan Aslama shi kuma Zaid ɗan Aslama ya sako daga Sa'ad bin Hakim ya sako daga Abi Yunus bararren bawan sayyidati na Aisha Allah ya ƙara masa yadda yace sayyidatuna Aisha amaran ne ka umarce ni an aktuba laha mus'haban in rubuta mata qur'ani thumma qalat sannan sai tace idza balagta hadhihi al-ayata idan ka kai zaka rubuta wannan ayar fa ajin ka ga man in zo in ga maka yadda zaka rubuta hafidu ala salawati wa salati al-wusta Allah da yake cewa ku kiyaye salloli gaba ɗaya kuma dai musamman lillahi qanitina idan kuna sallah ku tsaya ku bi tsoron Allah. To a nan da yake maganar salatun ta ake ba zan yi maganar ta ba amma qumu lillahi qanitin a da sahabbai idan suna sallah to suna yin magana mutum yana cikin sallah sai ce wani gefe na gefen same ka ba sai ce ai na ji wani guri ne zai ci gaba da sallah to haka ake har lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan qumu lillahi qanitin to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake to wannan fa aya abinda ake nufi da ita idan ana sallah magana a cikin sallah wasa ne kada wanda ya sake magana kada wanda ya sake cin abinci in ana sallah in kai harama ba za ka waiwaya baya ba to saboda haka wannan ababe suka zama cikin abubuwan da ke bada sallah da zarar an yi kafara harama to babu magana har ila yau akwai abin da da sahabbai suke yi idan mutum ya zo ya samu ana sallah sai ce da ɗan uwansa wani raka nawa aka yi sai ce biyu aka yi ko kuma raka ɗaya aka yi to wai ka gane ko sai ya yi raka biyu ɗin kana sai da annabi
to idan annabi ya sallame na shikenan shi ma ya gama sallarsa na ai yayi karan wata na yayi karan wata saboda haka tun yazo ya soma yayi abusa kafin ya ji annabi na annabi yana sallame sai ya sallame na to ma'azu bin jabalin yana zuwa shi ba zai wata sallah ba sai ya karaba sai ya ji annabi na to in annabi ya gama sai tashi ya raba abinda ake binsa na to maza Allah sallallahu alaihi wasallam da ya so mai haka sai ya ce sanna hala mu'azu bin jabalin na fa misluha fasla'u na yace mu'azu dan jabal ya sunnanta muku yadda za ku rama sallah na to yadda yake haka za ku na yauwa na to saboda haka ga wannan yana nuna shi wato duk da yake su malamai masu muslahu alhadisi na suna cewa wannan yana daga cikin takari na yauwa abinda aka yi a zamanin annabi ya tabbatar na dai ne daga cikin rassan da ake tabbatar da hadisi ko dai ne daga cikin bangarorin hadisi to amma wata nahiya su wasu malamai suna ganin cewa wato abu mai kyau na sunansa mai kyau kuma in ya fito daga waje mai kyau na ya kara masa kyau anan kaga kamar za ka iya cewa sai bi Mu'azu bin Jabalin yayi bid'a na ma'ana yayi abinda annabi bai yi ba to wannan yana daga cikin abinda su malamai masu bincike akan kalmar bid'a na suka faɗa suka ce to wannan ba bid'a bace wacce za a ce mara kyau saboda sun yi bayani akan wani abu da suke cewa malam ya falhur rasul ka san wa'anda ba sa yin maulidi cewa suke hujjar su ta kin maulidi annabi bai yi ba na sahabban annabi ba su yi ba saboda haka su ba za su yi ba na kuma wanda ya yi wuta balbal to wannan rashin zurfi a cikin karatu shi ya jawo haka malaman da suka yi sala-sala na yawwa sala-sala kwata-kwata na malaman da suka yi ɗai-ɗai da abinda ake cewa bid'a na kaga wasu sun yi digiri sun yi rubutunsu na digiri akan bid'a na wasu sun yi rubutunsu na majistira akan bid'a wasu sun yi rubutunsu na doktora akan bid'a cikin bid'an nan suka ga abinda aka faɗa a kanta na ga la'ayi halin da ya yi gaba da karatun dan aka tafi wannan kogi ne wanda baya karewa ba wannan na kudin zan kashe na hafizu ala salawatu wa salatu musa falamma balagtuha yayin da na je nan na tsaya fa amlak alayya jittu kula da abin da za ka rubuta na yawwa abin da za ka rubuta shi ne hafizu ala salawati wa salatu musa wa salatu al-asr wa qumu lillahi qanitin na wato hafizu ala salawati ku tsayi da salloli kuma ku tsayi da sallah ta tsakiya sai ta ce ga abin da za ka rubuta ku kiyaye salloli da sallar tsakiya da kuma sallar la'asar na ku tsaya kuna masu biyayya ga Allah to ala ayi halin su malamai bisa ga wannan magana ta Aisha na sun kara wa junansu sani akan wacce ce salatul musa na wannan sai ta Aisha ta nuna fahimtar ta ita salatul musa Allah ma karara ya faɗa saboda wannan da ta faɗa na tana ganin yana cikin alqur'ani na
to shi tabiya ta alqur'ani abu ne wanda yake ya samu gata na'am alqur'ani ya samu gata daga Allah saboda haka zaka ce wani gata ne na'am a zamanin annabi ko kofi dai babu kaga saboda haka wannan magana ce na Aisha bayan an buɗe kofar rubuta alqur'ani ne amma qaulan wahidan ittifaqil ulama malamai sun tabbatar da cewa manzon Allah ya rasu babu kofi dai da alqur'ani bisa bayan kasa in ba mahaddatansa ba hanaran kuwa akwai wanda suka rubuta alqur'ani a fata na'am akwai wanda suka rubuta alqur'ani a dutse na'am akwai wanda suka rubuta alqur'ani a alkaman dabino na'am babu takarda a lokacin ana naka haka ake tafiya kowa dan yana ajiya ne na'am abinda ka samu ka rubuta sai ka aje a cikin tukunyar ka na'am ko sauran ka kaga ayo dan ba ajiya bace to maza Allah yayi wafati sai dai mahaddata ake da su na'am ga sunan birjik maza da mata yara da kankanana amma kofi dai a rubuta ba a rubutawa na'am kai kafin maza Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati hadisi ma maza Allah baya so a rubuta ya taba kubar wani akan ya rubuta hadisin sa na'am to kuma daga baya ya rangame yace a iya rubutawa har shi mai rubutun yake cewa annabi na'am rubutun nan da zan yi a kanaka ko kana halin fushi in kai magana in rubuta na'am maza Allah yake duk abin da ka ji ya fito daga nan saboda Allah ya baki garanti ya ce la yantiqu anil hawa maza Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba harshen sa garanti babu wani wanda Allah ya bai wa harshen sa garanti in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kuma babu wani wanda yake da garanti akan harshen sa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ai abin da ke garanti shi wato wahalar mu'amala da Allah ba a layaki masa na'am abin da yake a haɓa Allah ya san shi abin da yake zuciya waye yake zai iya sanin sa babu shi babu wanda zai san babu shi amma Allah cikin tsarin sa yakan ba da wasu alamomi na'am akwai wasu fannoni na'am kamar tun daga masu fannin ilmin nafs wato ilmi na sanin halin dan adam na'am ban san ko shine psychology ko menene shine to masu wannan fannin kamar tun daga su har zuwa masu ilimi na sanin motsa jikin ɗan adam har zuwa masu ilimi na sanin zanen jikin ɗan adam na'am har zuwa masu ilimi ga yanan kala-kala na'am ilimin ramli ne waye duk waɗannan wasu alamomi suke gani amma actual daidai amma hanarantsuwa na'am kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa la yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa min to wannan ta buɗe wata kofa na'am kofar da ta buɗe shine la yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulih Allah baya bayyanar da ghaibinsa akan wani
sai wanda ya yadda da shi daga cikin me manzanninsa. A nan kaga zahirin magana shi ne annabi yana iya sanin gaibi, amma abinda yake magana har yanzu ina nan a kansa, sanin daidai abinda yake cikin zuciyar dan adam sai Allah. Amma akwai wasu fannoni da alamomi waɗanda Allah ya sanar da ɗan adam na kansu ka iya canke, ka iya dacewa. Amma annabi shi na daban ne, Allah zai iya sanar da shi abinda ke cikin zuciya. To abinda nan nake so in tunatar da mu shi ne, malamai sun tabbatar da cewa duk abinda ya zama mu'jiza ne ga annabi mursali zai iya zama karama ga wali. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya ganin abin da ke cikin zuciyar mutum ya kuma gaya wa mutum ya dace, domin da yawa da yawa sahabbai za su zo annabi ya ce yaya in gaya maka ko za ka gaya mu, na sha kawo mana kabiyar nan da yawa, yaya wani in faɗa ko za ka faɗa, ya ce annabi sai ka faɗa, idan ko annabin ya faɗa sai ce wallahi tallahi yadda ka faɗa ɗin na haka yake. To kaga a nan annabi Allah kai bayin Allah, su kuma abinda waɗanda suka san su suke cewa suna ganin zuciyar ɗan adam kamar yadda ake ganin abinda ke cikin kwalba, suna ganin zuciyar ɗan adam kamar yadda ake ganin abinda ke cikin kwalba. To kaga ta nan ɓangaren cewa illa man irtada min rasulin, to kaga wannan idan an samu annabin da Allah ya bashi haka, to idan an samu daga cikin al'ummarsa bayan Allah na kirki na al'ummarsa, sai a ce wannan abin zai yi a matsayin me, a matsayin karama. To wannan na farko kenan. Na biyu, maganar gaibi ayan gabas bane. Yawwa, sanin gaibi ba kayan gabas bane, domin Allah ya sanar da wasu waɗanda ba su kai karan kaɗaniya a cikin fadar Allah ba, ya sanar da su gaibi. Yanzu kai ne za ka je da matarka yadda take, yadda ka san ta haka take, likita yana yin wasu gwaje-gwaje sai ce ai tana da ciki, ko ba haka? Wani bi ita ma ba ta san tana da cikin ba, wasu lokacin kuma ta sani take faɗa, amma sai likita ya ce ai tana da ciki, ko kuma a duba ya ce ta haifi da ciki ɗaya biyu ne da namiji da mace, ko kuma a wannan lokaci kaza za ta haihu, kuma ta haihu a lokacin. Amerika ko yana Ingila sai ya ce ya zaɓi wani gari a Senegal ya ce yau za a yi ruwa a Senegal, ko yau Senegal ba za a yi ruwa ba, a zo za a yi, ko rana za a yi, ko kuma ya zaɓi wani gari da ya tsani ya ce za a yi snow, ruwan kankara kenan ko? To wannan yana nuna cewa gaibi, sanin gaibi ba wani kayan gabas ba ne. Sanin gaibi ba shi ne alamar matsayi a wajen Allah ba. Alamar matsayi a wajen Allah bin abinda Allah ya ce a yi, a kaucewa abinda Allah ya ce a hana. Abinda ake in ka ga hanyar sanin gaibin abu, to za ka san shi. Ilimi ne. In ka da hanya za ka sani. Yanzu in ka da hanya ta ilimin rambi, shi ko ka yi suke bi sai ka yi nisa. In ka da hanya masu aufaku sai ka yi nisa. In ka da hanya masu ilimin kafi sai ka yi nisa. In ka da hanyar wato sanin alamomi na halittar mutane sai ka yi nisa. Duk waɗannan suna matsayin me ake cewa da shi a ɓangaren al-ni'ma, plan ko design, ko mene ne ake cari
alhaji labarin la irin area ku ce in za a yi gini building ai ana plan ta soyi ta ai akwai sunanta ha matta ya ai wannan shi mai fannin ne amma rubutu zanen da za a yi yanzu masallacin nan kafin ya zama haka an zana shi haka ya ai designer sunan fa'idi ne aikin ake magana su dai larba suna cewa da shi a tasmi yawwa kai kai planning din abu kai planning din gida na can su ba a plan din ake cewa da shi a yi zama da ni abin ne ba da dunan jim ne babu to planning ni ba da hausa ne ba wani ya ana magana ba ma na bukatar da na ai ba a magana to planning wannan duka matsayinsa a wajen Allah yana matsayin planning ma'ana duk dan adam din da ka sani Allah ya yi planning dinsa ya sa a cikin tafinsa an yi planning dinsa an sa a cikin kafarsa an yi planning dinsa an sa a cikin karakta ko kuma wato sura ko hai'a ta sa sun tuje kaza da kaga wannan wannan ba za a dauke shi sanin sa wani kayan gabas ba a ba shi ba ne ba shi ba ne na da zai wanne to saboda haka Qur'ani babu shi a lokacin bayan da aka zo za a yaki aka yaki na a zamanin Sayyidi Abubakar aka yi wata ma'araka abun jin haushi aka kashe makaranci 70 a rana daya to daga nan ne Sayyidi Umaru sai ce to Sayyidi Abubakar ga shawara ai kokari a tara Qur'ani annan nan ba ai harka ba sai kyau ba to bayan an kai wa rana sai dai Abubakar ya yadda aka rubuta aka bar kofi a zamanin Sayyidi Usmanu saboda qurra'u suna da yawa akwai qurra'u mutane kamar 7 ko 9 ko 11 manya-manyan fitattun makaranta to sun bazu a kasashe tsakanin Makka da Madina da Misra da Kufa da Iraki da Busra to rigima ta kacce ne tsakanin mabiyan wa'annan idan mutum ya je wani gari ya yi karatu da karatun da malaminsa na gari kaza ya fuka masa sai rigima hatta kai makaranci yana kafarta makaranci dan uwansa aiwa wannan abun a hirka ne zaman to rigima annabi ya haska wa al'umma ya nuna musu cewa sabani na fahimta ko na nakalta ko na kira'a kada ya kai ga a kafarta juna a lokacin da Sayyidi Umaru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani mutum yana karatu da kira'a ba wace shi Sayyidi Umar ya sani ba mutumin nan yana gama sallar Sayyidi Umar ya ci kwalarsa ya ce yanzu duniya ta lalace za ka zo ka canja alkur'ani annabi da ransa ka zo ka canja alkur'ani ka zo ka karanta ba yadda yake ba ya ce Umar ka sake ni mene maka ka sani ai ka sani ba kama san abin da kai ba ya ci kwaikwayo shi ya dinga jansa sai gaban annabi annabi ya ce yaya Umaru sai ya tsaya ta gaske ce annabi ai harka ba ta lafiya ba ce me ya faru ya ce annabi ya karanta alkur'ani ba yadda ka karanta ba an za a ya ɗaɓa annabi sa bayan ƙasa ya ce to saka shi dai ya sake shi ya ce ba Allah me ya faru ya ce to annabi ni ban san ni ne Umaru ba ina sallah ina gama sallama kawai sai ci kuma yi wai na zo da wani abin da ba daidai ba Umar mai wannan mutum ya maka annabi karanta Qur'ani yayi ba daidai ba
yace rigima kenan to kai ba Allah karanta a Umar karanta yadda ke daidai na'am sai Umar ya karanta yace haka take na'am qira'a ka daidai ce Umar sai ce to kai ba Allah karanta shi ba ya karanta annabi yace daidai ce qira'a yace to Umar ai Qur'anin nan an sabkar da shi ala sab'ati ahrufi da kai da shi duk ku ga matsamin al'ummar sa cewa sabanin qira'a bai kamata ya kai a rinka kafirta juna ba na'am to amma sai da aka kai ana kafirta juna kamar za a dauki matsamai wanda wannan abin yasa sai bi Usman ya rubuta al-Qur'ani daya bayan abinda Sayyid matakan da Sayyid Abubakar ya dauka na cewa a rauraye a rairaye na'am a rauraye a rairaye a tace kada a karbi wani abu wanda yake ba daidai ba kuma kada a karbi aya sai a wajen wani mutum sai an samu shaidar mutum biyu a tare da shi na'am amma idan kun samu qira'ar da ta saba ta wasu mutane ko ta Qurayshawa za ku rubuta na'am saboda annabi nasu ne na'am to bayan ire-iren waɗannan ababe akai nuska dai aka bato don sayar na hannun sace sai bi Usman ya karba yasa akai nuskohi kamar bakwai na'am ya ba da umarni yace abi sai an tara dukkan Qur'anan da ke gari inda aka kai Qur'anin kamar Madina, Makka, Misra, Busra, Sham, Kufa na'am wa'annan duka sai da aka taro Qur'anin na'am in aka tattara su sai shi wannan wakili sai Usman sai sa a banka musu wuta na'am sai ce to Amir ya ce Amirul Mu'minin ya ce ga Qur'anin da za a aiki da shi daya na'am in aka saki din wani yayi qira'a ba da wannan Qur'anin ba to abinda gwamnatin musulunci nan ta yi mai shi ya jawo na'am to shi yasa aka samu wannan musafi na Sayyidi Usman wanda shine za ka iya cewa duniya gaba daya a yanzu shine wanda ake aiki da shi na'am to amma wannan duk ba zai hana ka samu kiraƙoƙi can da saboda shi alƙur'ani akwai matsala ta shafe shi Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala insha Allah cewa malan sakh min ayatin aw nusiha za a iya zowa da aya a shafe ta labarin da ba za a ji ba sai dai kai da ka san an saukar da ita idan magana ta kama ka ce da haka ake karantawa wata za a shafe ta a bar hukuncinta wata za a shafe ta a shafe hukuncinta wata qira'a ta za a shafe a bar hukuncinta wata kuma za a bar qira'a a shafe hukuncin to saboda haka za a ji irin wannan kalima da wacce sayyidati na Aisha ta kawo wa salatul asri amma mutum ba ya karanta wannan ba yawa sai dai kawai za a kawo su saboda karatu a ce da haka ake kamar misali suna ba da misali da ash-shaykhu man batta ka ga dan Qur'ani ne amma yanzu babu to sai ne وحدثني عن مالك عن داوود بن الحسين عن ابن يربوعي المخزومي انه قال سمعت زيد بن ثابت يقول الصلاة الوسطى صلاة الظهر نعم اقول ابو حديث عائشة قال عائشة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم يوا تو سيدنا عائشة تتي سمعتها كاي ما يربوتو وانا ما قلت كاس كجيبا كتان كما دا قباتين أن نبي نشيها شيكا تو أي كاكا سي عائشة تاي بسيا أبا كون شبيان دا يجا باتا أي كاكا يشاف ما قلت عائشة تو تو bayan an faɗi yadda aka san yadda aka yi ajiya ta masu rubuce-rubuce na'am kuma an ce wannan ba ajiya ta wace na'am kuma ba a yi bayani a yadda ajiya ta kama su ta ba to ya yi mana fita ta an ji an kuma an ji magana mana fita ta ko an ji magana ta ko kan fara
a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu kotin alqur'ani taya rubutacce amma akwai alqur'ani wa'anda suka rubuta a jikin dutse fata kankaran dabino mutum ya sa a cikin sauwan sa ko tukunya tukunyar matarsa ya sa a ɗakin sa nace to ai kaga wannan ba ajiya bace saboda bai da za a yi ne to abinda ke ajiyar wacce ta fi wannan abinda suka haddace ya fi wannan magana ta fito abinda suka haddace ya fi wannan ajiyar domin nan gobara ba a iya tashi to su ma na tun ba ajiyar bace mara alƙadu su ma ba ajiyar bace makaranci ba zai mutu ba in ya mutu za a iya gadon karatunsa ba za a iya gadon karatunsa ba sai ka gama ajiya bace alƙur'ani abu ɗaya ne ajiyarsa alƙawarin da Allah ya yi masa ya yi mana alƙawarin da Allah ya yi masa ya yi mana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna to shi ajiyar wannan zancen recorder printing madafa'a su yi yawa a yi su a hora mutane su ta buga alƙur'ani su ta siyan alƙur'ani suna bayarwa duk wannan ba dan inna nahnu nazzalna dhikra wa la tasawwa wannan ayar ita ta kawo wa'annan ababen yanzu da shi ƙur'ani yana cikin internet idan kana da iPhone ko kana da ainihin laptop da ka jefa ka ce kana son za ka downloading ɗin ƙur'ani yanzu nan sai ka yi downloading ɗinsa in ba ajiye ba ka yi downloading ɗinsa to yanzu an fito da wata abama idan kana da ita da addresses naka da duk abin da kake so a aje maka da wani abubuwa naka to duka za a kai ma sararin sama a aje ma an yi na'urar yanzu tana nan kawai sai cloud sai a tura maka ita a wani girgije can sama sai a aje maka sai ran da kake bukata ko abinka ya fata iPhone ɗinka ko meye naka ya fata da kayi wani sai kawai ka ce to a tura to duk wannan magana ce ta inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ita ce kake aiki wannan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ita ta sa ake iya haddace alqur'ani in ba dan haka da yadda alqur'ani yake da yawa ba zai haddace ba kuma musamman a ce kananan yara za ka ga ɗan shekara bakwai ya haddace alƙur'ani da haihuwa shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ƙaulan wahidan bittifaqi bittifaqi ulama ulama in sirati an ce yana ɗan shekara bakwai da haihuwa ya haddace alƙur'ani in ba dan alƙur'ani ba da shekara nawa ya so magana da shekara nawa ya so magana amma ya haddace alqur'ani yana dan shekara bakwai ba irin ta gangaren ba ba za a cewa ka fi gani a'a hadda wacce take ta shan fari ita shehu Tijjani yayi ka san a fannin makaranta in aka ce wani ya sha fari to shi ne ƙarshen cinyewa to ita shehu Tijjani magazantar ba na yi ba na abokan mai shekara ai su makaranta abinda suke cewa in ka isa daga bakara ka rinka rubutu kana kawowa a cikin jama'a ana ajewa idan wani bai ce kan akwai abinnan ja ba har ka je mil gillatu wallahi to ka sha fari ka sha fari to kai ba kare ba ne bana muku da shikka ba to kaga wannan duka
yana nuna ana tafiya ne a ƙarƙashin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lhafizun. Gashi abun da lokacin da shehu ya haka ci alqur'ani yana ɗan shekara bakwai, duniya mamaki ta dingiri. Sai Allah ya kawo mana shakun dum Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shi abinda yake cewa dukkan annabi yana da addu'a da Allah ya yi masa alƙawari in ya ga dama a yi masa ita a nan duniya, a biya masa ita a nan duniya, in kuma baya bukata a ban masa sai lahira a ban masa. Maza Allah ya ce duk annabawa su ta'ajjalu ha, kowane yaro da Allah a yi masa ita a nan duniya, ya cinye bukatarsa a nan duniya, kawo ban taba ta ba, na batta sai lahira li shafa'atu ummati, saboda al'ummata su samu ceto ranar tashin kiyama. Bukatar kawuna ce da Allah ba na son wannan alkawarin da aka yi man a aje mai shi sai lahira. Amma sauran annabawa yanzu yaya annabi Musa lokacin da Haruna yasa aka yi mai sharri, wani irin fushi ne bai nuna ba, Ubangiji ka ga sharrin da aka yi min ko? Ubangiji ya ce to Musa me kake so, ni dai so da ke kai fushi, gurin dai wannan cin mutuncin da Haruna ya min billahi sai ba zan kafa ba. To annabi Musa ya ce ni dai so da ke kai kace kaga shikenan je ka an hore ma kaza. Kaga wannan yaya an biya maka bukatar ka yayi yadda yake so da Haruna, yadda ki kaza ke kai kama mai shiki kaza ta kama shi ji zu yadda ka sallan tarki, sai da Haruna ya bata shi da mutanensa. Mutane suka zo suna kai duniya duniya aiki duniya, kowa da waye ke iya cin abin duniya yake, kaga shi kuma annabi Musa wayarsa, kaga shi kuma da fanke ya zo ya halakar da ɗan uwansa saboda ya gane dukiyarsa. Zuwa zai gaji kansu haka ne, kansu haka ne wallahi. To kuma waje mun gane ba a yi mana wayo, ka hana mutane su yi magana, magana tana tafiya tana tafiya kara sai ta faɗa kunnen annabi Musa. Annabi Musa ce abinda ake faɗa kira ce wallahi, mutane suka ce wallahi abinda ake faɗa kira, ya ce to shi kenan. A tattaro mutane, aka tattaro mutane suka zo ƙofar gidan Haruna yana dankan da dukiya lokacin ba bai, sai ce to jama'a na ji abinda ake faɗa, an ce na halaka Haruna ne duk ba a ga sharrin da ya yi man ba, ba a ga cin mutuncin da ya yi man ba, sai kawai aka kalkala min wani sharri aka ce na nemi halaka ne saboda in gaji dukiyarsa. Ubangiji dukiyar nan ina son kai ƙasa da gidan nan. Fa khasamna bihi wa bidarihi al-ard, kawai shi ma ya aka iya halaka. Mutanen annabi Nuhu ya shekaru abu ko 80, shi Ibrahim ya ce akwai wani gari a Iraki ana cewa da shi Musan, akwai wani guri da ake cewa da shi Samaruna, a nan ne suka zauna. Saboda haka wa'annan mutane 40 da matansu su 80 su kadai annabi Nuhu ya samu. Amma yaya aka rabu dutse hannun riga aka rabu shi da mutanensa? Maganar ta da su shi ne la tazar alal ardu min al-kafirina dayyara. To yaya? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutanen sa kifa suka rinka jifansa, shi da sayyidi zai bi tsallakiyarsa da suka kubuce musu, mala'iku suka yi fushi suka ce Ubangiji abinda aka yi wa annabin ka ba mu ji daɗi ba, annabi kai mana Ubangiji kai mana izini za mu je mu halakar da waɗannan mutane. Ubangiji yake ku ce in yana so ku zartar, mala'ikan duwa su zo ya sallama ga annabi yake bawan Allah ban gane ka, bai ce annabi ai ni ne mala'ikan da yake kula da dukkan duwa su duniya, abinda aka yi muku ne dukkan mu mala'iku ba mu ji daɗi ba, shi ne muka yi mikin
ni nace zan dauko duwatsun da kika zagaye maka mu kifa wa mutanen su kifa wannan cin mutunci da kuka yi ma su kai muku na'am amma ko muka gaya wa Allah sai yake ko mu gaya muku idan kun amince mu je azartar na'am maza Allah yake ko kusa ko kusa Allah ko kusa kada ku gaba mun mutane na'am ai ko sani Allah bane in sun sani sai mun haka ai ko sani ba Lida kusan daga nan zuwa tashin kiyama a samu mutum daya da zai shiga musulunci ya kuka halaka musu Allah yace to shikenan Allah dama Allah cewa in kun yadda mu yi to yaya wannan yaya wannan ai shi yasa Usman bai suke cewa waɗanda suke su kan maulidi su ba su san maulidi ba yana daga cikin canjin mutunta juna maulidi daga cikin hujjar yin maulidi akwai tabadulul ihtiram canjin mutunta juna abinda bature yake cewa mutual respect canjin mutunta juna kimin umma kuma a ka'ida ta duniya abinda laraba suke cewa fa in anta akramtal karima malakatahu wa in anta akramtal laima kamarrada in ka girmama mutumin kirki sai ya rika inda zaka sai saka saboda ganin mutuncin da yayi maka amma in ka girmama mutumin banza to mutumin banza kenan to saboda haka maulidi yana matsayin mutunta juna yanzu annabin da yayi mutanen sa haka yanzu dan lokacin haihuwarsa ya zo an tsaya an tsaye juna murna yanzu sai da mun to kuma an zo da wani abu na daban dan mintunan da za a tsaya a bayar kudo da nuna godiya ga Allah kuma ga Allah yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'u duk musulunci ya rasa matsala sai maulidi duk kafannan da ake wa Allah da tauye darajar manzon Allah duk da ake sai tunan ba su zama laifi ba sai zama laifin da al'umma za su yi kawai shine suna maulidi ai wannan kaga lamarin sai dai a ce Allah Ubangiji ya ganar da waɗanda ba su gane ba kuma Allah Ubangiji ya ƙara wa Annabi Muhammadu cikin yawon akhirah amin da su wani malam kaga wa haddathani an malik an zaid ibn aslama an amr ibn rafi' annahu qala kuntu aktubu mushafan li hafsata ام المؤمنين فقالت اذا بلغت هذه الايه فاذنوا حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى وقوموا لله قانتين فلما بلغتها اذنتها فاملت علي حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى وصلاه العصر وقوموا لله قانتين واحده سلي ام مالك يا هذا سلي ام مالك اللي قبالك عن زيد بن اسلم بن زيد بن اسلم an amru bin rafi'in daga amru dan rafi'in annahu qala shi yake kuntu aktubu mushafan na kace ina rubuta mushaf fi qur'ani ya hafata ga hafata ummul mu'minina babu mu'mine fa qala sarike dani idza balagta ha kai mun magana ga wato ita ce ayar hafizu ala salatu wa salatu musa wa qulu lillahi qanitina falan ma balagtuha yayin da na kaita azantu ha sai na ga mata fa amla alai sai ta shi ta bani wato shitta au take cewa rubuta hafizu ala salawati ku kiyaye akan salolin wa salatu musa da sallah ta tsakiya wa salatul asri da sallar al'asr wa qulu lillahi qanitina ku tsaya kuna masu biyayya ga ubangiji har ila yau kaga wannan yana karfafa maganar Aisha wannan magana ta hafi satu tana karfafar maganar Aisha ta cewa sun ji annabi ya ce wa salatul asr wanda wannan shi ya bayuwa wasu malamai kwarin gwiwa na cewa sallar al'asr ita ce salatul wusta na'am yawa akwai malaman da suka tafi akan haka amma wannan duka malamai suna cewa ire-iren waɗannan ababen abu ana yi ne saboda a kula da abun gaba ɗayansa to yanzu idan aka ce hafizu ala salawati aka ce salatul wusta to ai kaga anan kai dai tunda ba a ce da kai wanke ba
to ai ka ga duk wacce ka rage sai ka ce zaka ita ce na'am eh duk wacce kai wasa da zaka ce to zaka ita ce na'am to me zaka yi sai ka rubume su gaba ɗaya ka kula da su azuba azhar la'asar magriba isha'i na'am ko wacce to shine zaman ka lafiya don baka san wacce ke salatul usaba wannan magana ta Aisha da ta Hamsatu da kaji in an jiba zaka ji wata magana na'am domin ba a ittifaki akan haka ba salatul wusa an ce akwai ta ne wasu suka ce wanci ce wasu suka ce wanci ce to manufa akan haka ai kamar misalin daren Lailatul Qadr ne a cikin Ramadana ai ittifaki ai laike ba ittifaki ba illa dai kawai sai da Abdullahi ibn Abbas shine ya tafi akan cewa daren 27 ne ya kawo hujjojin sa ya faɗa amma kuma ba shi kadai bane akwai ƴan uwansa sahabbai da yawa akwai ƴan uwansa malamai da yawa saboda haka maganar sa shi kadai ba za a yi ittifaki akan ta ba saboda haka zantuttukan waɗanda suke zantuttuka suna nan amma me manufar Allah a cikin wannan shine so ake funfarfar Ramadana karaya darairan har zuwa ran da aka ce an ga watan sallah za a baka san kowai su bane ta yi zama daren farko nan ne da yake kadar ɗin za ka ce da Allah danne ko ran na biyar ko ran na shida ko ran na bakwai ko ran na takwas ko ran na tara ko ran na goma ko ran na sha ɗaya illa dai kawai an samu wasu zantuttuka waɗanda suke nuna a neme ta a cikin kwanaki mara a ciki akwai zancen da ya zo kuma cewa a ladabe ka a goman ƙarshe to duk waɗannan zantuttuka za ka ke ƙiƙiƙi malafi ne abubuwa ne da za a iya fahimtar su amma babban abin da Allah ke so shi ne a girmama duk watan kwanakin watan Ramadana kada ka ce kai ba za ka shiga taikayenka ba sai goman ƙarshe ba daidai ba ne hakanan Allah ya koye waliyi a cikin mutane saboda ta girmama dukkan musulmi babu wani musulmi abin yarwa abin renawa ba ai wali taka ba wai yau ibada ka mutu za ta kai wali ne babu wata alama da za a ce wani wali ne magana ce ta kyautata zato da kuma ainihin abubuwan da Allah ya bayyanar a tare da bawansa ba wani wanda za a ce ya cancanci a wulakar tashi idan misali mutum ka ga yana ma'asi an ce ka wulakar tashi an ce ka mai dariya roƙon Allah za ka iya kare kai shirye shi domin za Allah cewa la tuzhiri shamatata li akhika fa yu'afihu Allah wa yamtalika mutum ne kaga yana saban Allah sai kake kai masa dariya sai kake kai da shi kake tabata shi annabi yake to ka bi a hankali ka bi a hankali ba haka yake mata kai ba kayu Allah ya shirye shi kai ya jarrabe ka da wannan saban da kake to yaya kaga kenan waliyi a cikin musulmi Allah ya koya kayansa saboda haka za ka ji manya-manyan waliyai irin shehu Ibrahim sun aka ce an ce ku kaza ne sai ce haka na ji mutane suke cewa na ji suke cewa ko shehu Ibrahim ya ce faɗa cewa shi kaza ne in aka faɗa sai ce haka na ji suke cewa to haka nan ismullahi al'azam Allah ya ɓoye ka a cikin sunaye saboda ka girma dukkan sunayen Allah akwai wani sunan da za ka ce cikin sunayen Allah shi ne koma baya babu duk sunayen Allah masu girma ne amma ismullahi al'azam ɗin Allah ya ɓoye ka a cikin sunaye saboda a girma dukkan sunaye haka nan juma'a maza Allah ya ce akwai wani lokaci da ake antsawa bawa addu'a a ranar juma'a Allah ya ɓoye lokacin saboda ka girmama duk yin juma'a wasu malamai suka ce daga kullum wannan wasu suka ce a'a ai idan liman ya zauna kan mimbari ne
wasu ka ce a'a idan imam ya yi zama na biyu ne zai kai hutuba ta biyu, wasu ka ce a'a ai karshen hutuba ta biyu ne, saboda haka ake son liman ya yi addu'a karshen hutuba ta biyu. Wasu ka ce idan za a yi sallah ne, wasu ka ce in aka gama sallah ne, wasu ka ce a'a ai da al'asar ne kafin rana ta fara da awa ɗaya. To yaya ina ne yawa a cikin la'asar a cikin juma'a? To haka Allah yake wa'annan abada. To wannan shi ne misalin salatu musa, wato Allah ya koye ka a cikin sallolin saboda a kula da dukkan sallolin. Sai wanne yawa وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين عن ابن يربوع المخزومي انه قال سمعت زيد بن ثابت يقول ابن مالك يا زلمه عن داود بن الحسين داود الحسين عن ابن يربوع المخزومي انه قال شيء سمعت زيد بن ثابت نادى زيد بن ثابت يقول هنا في الصلاه من صلاه الظهر نعم صلاه من قيس صلى الظهر يا كاد والله يا سامسا قريدة والجنة. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب وعبد الله بن عباس كان يقولان الصلاة الوسطى الصلاة الصبح. حدثني مالك أذن تدني أنه بلغ يحيى أذن تدني عن مالك أنه بلغه شو على بالي يزور إمام المذهبي أن علي بن أبي طالب كان سيدي عن أبي طالب وعبد الله بن عباس سيدي عبد الله بن عباس كان يقولان سوسو بيوسن كسن شيسنا شيوا صلاة الوسطى وانت الله يبقى أنا أتوى القرآن با وتربا أظهر با با لأثر با كاد أوزن صلى الأصبات. قال مالك وقول علي وابن عباس أحب ما سمعت إلي في ذلك. Imam al-Mazhabi yake faɗan Sayyidi Ali da Sayyidi Ibn Abbas su ne mafi soyuwar abin da na ji a cikin wannan magana. To kaga wannan shi ake cewa mazhaba. A samu magana mai tushe, a samu magana mai tushe, malami ya makalkale mata yace ni a nan nake, ni na ga wajen zama, in an wuce ga ba da ni ba. To wannan shi ne mazhaba. Saboda kuma da suke cewa ba a ture wani hukunci da mazhaba, yawwa ba a ture ijtihadi da ijtihadi, kamar yadda ba za a fata fahimta da fahimta ba, yawwa an rukan cewa ya halatta idan mutum yana raji na yayi sallah da kaya daya ya iya yi. Kamar misalin mutum ya sa babbar riga ba jamfa ba wando ba dress ya yi sallah ya halatta, ko ko mutum ya ɗauki gwado ko bargo ko mayafi ya laga ya yi sallah to dai ya halatta. Alhaji Umaru ina zakir ne? Kowa da mai wani yake zaki ne? Ina littafin sa? Ali da Marwa ya yi tsara gurin zaki ne? Ba ya da guri. حدثنا يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في فول واحد مشتملا به في بيت أم سلمة واضعا طرفيه على عاتقيه. يحيى بن سلمة عن مالك بن إمام المذهبي عن هشام بن عروة بن هشام بن عروة عن أبيه يا تقود بابا فلسا عن عمر بن أبي سلمة يا تقود بأمر عن أبي سلمة أنه شير آه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا كما زال الله بإذن ساعة يصلي يلا صلى في صوب واحد أتشن كايا كايا مشتملا ياي اجتمالي شيني كلمة أجتن كذا ما ياتي كايا في بيت أم سلمة أجد الأتاك أم سلمة واضعا طرفيه على آتقيه أما ياسا جيفا
ina zaton ban san malamin kafir ko ban manta da shi ba lage wato shine a sama ya fi haka abin nan bargo ko abin nan kai ba bargo ba gwado eh to amma na wanda ake daura wuyan ne ban san sunansa ba dukawuya ya wato dukawuya to shine shi lage dukawuya shine wanda za a sa a daura a kama na a kama na a daura wuya a daure a wuya eh to shine ya fi wannan lage din saboda shi lage akwai nau'i na raici a tare da shi yawa وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه ان سائلا سال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاه في ثوب واحد فقال رسولكم ثوبان يا ايضا كتب عن مالك عند امام المذهب عن ابن شهاب عند ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عند سعيد بن المسيب an abi hurayra ta ya karbo an karbo an baki daga abi hurayra yawa alal kadu an karbo an baki saboda shi tabi'i ne an karbo an baki daga abu hurayra anna sa'ilan wani mai tambaya sa'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye manzo Allah ya da musu tabbata gare shi hal salata akan sallah fi thawbin wahid da kaya ɗaya gal fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace awali kullukum thawbani kowa yake da kaya ji kowa yake yana da kaya ji sallallahu alaihi wasallam wato shi annabi idan yayi magana to wannan magana sunanta dahir wasu lokacin yakan faɗi magana amma duk abin da annabi Muhammadu ya faɗa wallahi sunansa sai ya zo yadda ya faɗa haka zai yanzu ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jincire a Ka'aba ya sa mayafinsa ya tada kai da shi wani sahabi zo yake ce masa annabi mutanen kai masu bakar addu'a matsiyata sun takura mana kafirai kai masu bakar addu'a annabi sun takura mana annabi ya tashi zaune ya ce ba a aiko ni mai tsine wa mutane ba ko azaba a tare da su wallahi tsauri kuke wallahi addinin nan sai mutum ya tashi daga nan Makka mutum ya tashi daga nan Makka har Yaman wallahi ba abin da yake tsoro sai kura amma ba wani azzalimin da zai iya taba shi a lokacin wannan magana sai dai imani ya ta amma ya kaje America ba wani abin da kake tsoro sai dai hadari na jirgin sama yaya ka tashi daga Najeriya har America baka jin tsoron komai sai hadarin jirgin sama saboda me duniya ta yi aminci to wannan shine misalin maganar manzon Allah sai yadda ka fahimta haka za ka fassara ta sai yadda Allah ya nuna maka to manzon Allah ya yi wata magana mutane tana da nauyi a wajensu ما الفقر أخشى عليكم كما أخشى الفقر عليكم وأنا ما قلت شيء تمام لما نهو الأمة تابانا جيبك صورا تلوتي ألا ليس أكي تنبيس أكو حكم تنسلنا da sutura daya yace yanzu kowannen ku yana da sutura biyu yanzu kowa ya mallaki riga da wando ka faji wannan magana saboda ana wani yanayi wanda yake ba abu kuma a haka aka yadda da Allah aka karɓi Allah ake bin umarnin Allah ake zartar da abin da Allah yake so yadda za a iya manzo Allah ya ce yanzu kowannen ku yake da kaya ji ai ba kowannen ku yake da kaya ji ba akwai wani sahabi wata mace sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce annabi na zo ne in kana so naka aure ni annabi ya dube ta ya sanda kai kana nan ana nan sahabbai suna nan
annabi bai ce da ita komai da fito da ni, annabi zai iya cewa ban san ki, ai cin fuska ne. Annabi zai gaya mata haka ba, annabi ya yi shiru, aka yi shiru, shikenan sai wani Balarabe sai ce annabi idan ba ka san matan nan ka ba ni ita in aura. Annabi ya ce kana da kuɗi? Na'am. Ya ce ko kwabo ban da shi annabi? Ya ce to a yi aure ba kuɗi? Ya ce to a yi aure ban da shi? Na'am. Sai ya ce da annabi mayafina ina da mayafina mu raba biyu, ka ɗaura biyu mu ɗaura biyu. Na'am. Annabi ya ce to a yi aka raba biyu ba zai amfane ka ba zai amfane ta ba. Kaga dai babu ta tabbata. Maza Allah yake to iltimis walau khataman min hadid karfe, kaje ka samu a daura ma aure da ita. Na'am. Yaje duk inda zai fafi ta ka aure ne ya same ni, gashi na gaugawa ba yadda zan yi, ina so a taimaka maka, wallahi ba yadda za a yi. Yaje ne, yaje ne, yaje ne, ya karwada duk inda yake zato ya dawo. Na'am. Matar nan tana nan zaune. Annabi ya ce yaya ka samu? Ya ce wallahi annabi ko zoben bakin karfe ban samu ba. Na'am. Ya ce to yanzu ya za a yi wannan aure ba kuɗi? Ya ce to annabi ai ina so in yi aure ne. Annabi ya ce to shi kenan dakata, tun da dai zoben bakin karfe ma ya gagara, me ka haddace a cikin alkur'ani? Na'am. Ya ce na haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza. Na'am. Annabi ya ce to na ɗaura ma aure ga ita da sunan Allah wannan surorin da ka haddace su ne sadaki. Wasu suka ce wannan hususiyar annabi ce, ba wanda zai daura aure dan ka haddace a surori. A zo a ce dauran aure ina sadaki, ka ce aini aran ma ne, ba ya halitta a daura auren. Ni aran ma ne, to ba ya halitta a daura auren. Saboda mai wannan hususiya ce ta annabi, ya ɗaura wa wani aure kawai saboda ni ya haddace surori na alkur'ani. Wasu suka ce a'a ba magana kenan ba, ai abinda annabi yake nufi ya je ya koya mata waɗannan surorin, jingar koyarwa ita ce sadaki, jingar koyarwa. Saboda ya halitta a musulunci in ka zo ka kawo ɗanka ko ka kawo kanka, arama ina so zan yi karatu, kawo ba Allah sauka zuku ko hadda a gode. Sai ce to kaza za ka biya ni kaza, ai a rage ma a'a wallahi harkokina zan bari in zauna in karantar da kai, kaza za ka biya ni. To ya halatta ya cike masa kuɗi, ya ce to ka rinka zuwa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, in ka makara kuɗinka ya tafi. Kai kai asara. To kaga anan, kaga anan shi ne wasu malamai suka ce to abinda ake nufi kenan. To ala ayi halin dai, wanda sahabbansa kaga wannan magana ta dace da wannan halin da manzo Allah ya faɗa, awali kullukum thawbani, yanzu kowa yake da kaya cikin ku. To kuma shi yake cewa wallahi man taqra akhsha alaykum innama akhsha alaykum an tubsata alaikum ad-dunya kama busidat ala man kana qablakum fatunafisuha kama tanafasuha fatulqatu. A wannan manzo Allah yake cewa wallahi wallahi ni bana jin tsoron talauci ga al'umma ta, tilan talauci ya kauce ba al'umma ta baya, tilan sai kuɗi ya zo wa al'umma ta. Mai fokin maganar shi da yake wannan maganar a wannan lokacin kuma yake ni ba talauci nake ji ga tsoro ga al'umma ta ba, abinda nake ji abu ɗaya ne, a turo masu dukiya su rinka takara ta kara ta ta shagaltar da su gabari na, kamar yadda aka turo waɗanda suka gabace su ta shagaltar da su gabarin Allah ta halakar da su. To ni ma ina gudun al'umma ta hakan ya sa dukiya ta shagaltar da su gabarin Allah har su halaka, amma ba talauci ba, talauci ba zai kashe al'ummar Allah ba. To yaya
maza Allah ya faɗa ya ce nan gaba wallahi sai mutum ya ɗauko kuɗi yayi sallama gidan da yake ganin ana da bukata yace a abu kaza ne na kawo zakka ki kai wallahi da je ne ka kawo kina da na karba amma wallahi yanzu ina karba ban san inda zan tsasu ba wallahi da jiya ne sai dai ka yawo wallahi ba inda zan tsasu da jiya ne ka zo to da na karba amma yau wallahi ba za a kai gaba to yaya wannan magana za ta zo magana ce kawai ta lokaci na'am ana zagaye na'am so ba la zagaye na'am san yamma da kuwan muwaro na'am to hanya ce tsohuwa zuwa kabuka na'am idan da duku ne na'am to ba tsoron shigowa daga kabuka domin mutane kawai sun taru na'am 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 da an bude kofa za su tabo a yaye haka ne amma idan hanci ya daga eh to ba wanda ya ce ki to daga kabuka zuwa alkami eh in dai ba gurgo ba ne shi cikin dan wannan sabarin eh za a kwace masa inna lillahi inna ilaihi raji'un sai kuwa haka kuma daga nan ai ba mun sai an dan taru eh sannan a shiga zuwa kabuka inna lillahi to wannan shi na kage yanzu to aminci ya samu haka ne ya ce wani ba wata matsala haka ne sannan na sha gani mutum ya ce da wata ruwa ko da wando ya wanke a fadama ya tsubu na ka ya tun bushe eh haka ne haka ne wannan abu da an zo ka zai shehu mai hula Allah ya jaddada masa rahama ya ce ya taɓa masallaci wannan na binni na'am ya tashi iya ganinsa bai ga rigar da ba faci ba in ban da riga guda biyu duk masallacin ba wanda rigarsa ba mako a baya mutum biyu da ya ga rigarsa ba mako a baya to yaya eh ai in annabi ya faɗi magana to ta nan duniya ce na ko kuma ta lahira ce wallahi sai ta bayyana abinda duk yake faɗa yadda ka san na duniyar nan yana bayyana to na lahira ma haka zai bayyana shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa cikin tafsirin sa yake duk littattafan da filla fillan bayani akan lahira irin alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kadai suke da bayanin lahira amma sauran littattafan ba su da bayanin lahira wancan hadisi da na kawo mana wanda manzon Allah yake cewa al'ummatai annabawa kowa akwai addu'ar da aka ba shi ya yi ban ma karasa bayanin ba malam na taho da bayanin ban karasa ba to shi kenan Allah ya taimaka na ito lafiya sai mu tashi akan waɗannan bayanan guda biyu akwai bayanin cewa kowane annabi yana da addu'a da aka bar karɓa abinda na so na manta sai yanzu na tuno da shi Shehu Ibrahim kuma ya ce kowane waliyi yana da addu'a yana da karama wacce Allah ya ba shi to Allah ya kai mu rana amma na rahimu alhamdulillah inna rahman rahim min shini din ya sami ya sami rabbul ladzi amana ta ni zai mu kuma da mu qali la ilaha illa allah sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi qadarihi wa qadari alazim dabba wala kama da addu'a amin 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 Bismillahirrahmanirrahim.